ashe kin gane hakan in ce kin tone hakan a yau har ma kin cikan alkawarin sai ki yi min duda. Sai na ka da ki gudu ki raɗe zonan kudu ta hona maza hau tudu ki cashe ki tingaɗa. Aiye yare iye, aiye yare iye nana ya ko bandada. Ada ko dangantakar yayata bata faɗakar da kai tai ganga kata a takunna mu ban sanda. Goda Allah da ya bani ke miƙe in share ke in yo gayyar masu keke domin zana kwaban ɗaɗa. Azan hausa ma in baje in faɗo in ragargaje baki na kwaya daddage ba zan kuka ba kwaban ɗaɗa. Ki bar yin wata shagaba ki daure kuma